Ina mana subscribe da ƙararrawar sanarwa mun gode. Tsakanin maniyin namiji da yake fitowa daga tsatsonsa da kuma maniyin mace, dole sai maniyi guda biyu ya haɗu, ruwan mace da ruwan namiji. Idan aka samu ruwan mace yayi yawa a lokacin da aka yi alakar aure da Allah ya kaddara samun haihuwa, in ruwan mace yayi yawa sai ɗan yayi kama da uwarsa. Idan ruwan mace yayi kaɗan, to sai ɗan yayi kama da ubansa. Idan kuma ruwan maniyin na mace ne ya fara zuwa a lokacin da suka sadu, to idan na mace ne ya fara zuwa da lokacin suka sadu, to da ikon Allah ɗan sai ya zama mace. Idan kuma namiji ne ya fara, ruwan namiji ne ya fara zuwa, azkara bi idnillah janabi, ɗan sai ya zama namiji da ikon Allah. Waɗannan su ne sifofi guda biyu da malamai suka yi bayani kamar yadda ya zo a hadisi. Yaya ake samun namiji, yaya mace da namiji za su haɗu sai su haifi ɗa namiji, yaya mace da namiji za su haifu sai su haifi ɗa mace, yaya ake yin ɗa ya yi kama da ubansa ko ya yi kama da uwarsa, ko kaga bai yi kama da uwarsa ba amma ya yi kama da ubansa, ko kuma bai yi kama da ubansa ba ya yi kama da uwarsa. Lokacin da maniyin wanda ya fi yawa, to sai ɗan ya ɗauki kama irin nasa. Shi yasa za ka ga ɗa namiji amma kuma yana kama da uwarsa, gashi namiji ne amma ya yi kamar uwarsa ya yi. Akwai maza masu kamar mata, ko kuma ka ga mace ce amma gaba ɗaya ta ɗauko kamar ubanta, fuskarsa irin na ubanta, kafafuwanta irin na ubanta, saboda uban shi ya ɗauke kamar a lokacin saduwar. Ko kuma gashi sun haɗu amma